بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين يوم أسكلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركة مدونا اللوكسي بركة مدساك سادوا أتكين شير منونيا دمكي جيتم من يمن يمالمي دومن تتونا أكان أبو نسكشاف تربية دوكما أينين زمان تكيوا أيوة كمان كل ما ترى ببان قمو واتو دكتور Abdulkadir Ismail daga tarayyar Najeriya Malam muna jidda maka maraba a cikin wannan shiri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam a cikin shiri da muke hanyoyin dawamar da ainihin soyayya ko kuma karshen soyayya ainihin zaman ma'aurata muna magana akan wasu yaruka da ya kamata mutum ya gane akan abokin zaman shi da kuma hanyoyin da ya kamata ya bi domin amfani da su domin ya samar da karsashi mai magana akan wato kalmomin soyayya da kuma ba da lokaci malam sai menene na gaba wato na gaba wanda shi ma muhimmi ne sosai shine wato kyauta wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cikin hadisi ingantacce ta hadu ta habu ku yi kyauta wannan zai sa ku kaunaci juna wannan kaunar juna kaga na da alaka da kyauta kuma ita wannan kyautar idan mutum ya yi ya zamanto ya fada irin wanda yaran su kenan to sai ga cewa komai ya zamanto ya tafi daidai a shi yasa za ga da wuya ga an fara neman aure babu kyauta saboda mutum waɗannan abubuwan guda biyar duk gaba ɗaya yana tara su a lokacin saboda bai san wanne ne abun ba yanzu yana neman a duhu ne yana neman a duhu sai ga har kyauta yana yi zai dan siyo mata akwai kyautar zobe wanda da ake dan yi wata ma a dan rubuta suna a jiki dan kyautar in zai tafi ya dan kunshe wani abu ya kai ita ma in ta zo da kila a dan yi mar dan wani abu kwalba da nono zo ledan biredi ya zo ya kawo biredi kuma wannan kyautar ba ta tsaya akan wato za ga cewa dan musamman a farko za ga ba ta tsaya a kanta har 'ya'yan gidan in yara ne kanana dan ba su alawa sun zo wani ya zo saboda ya san wannan kyautar za ta sa su kuma su ƙara dagewa wajen yi masa wato kamfen cewa a wajenta sai kai babanta ne ma sai yi kyauta da sallah za ga dan yi mara abubuwa kuma shi sa al'adance za ga cewa da sallah ko wani yanayi na musamman za ga cewa akwai abubuwa da ake kawo da sallah akai a tamfa akai waye waɗannan hadiyar to wannan hadiyar yare ne na waɗansu su abin da suke so a kawo shi yasa farko a can da nake faɗa maka cewa za ga yaro karami wanda yake dan kankani in ya zo me baba ya kawo me abba ya kawo me san kyauta ne ko ba daidai bane ka zo ka ce mar wannan yaron kwaɗayayye ne ba wai na nufin kwaɗayi ba ne yarensa kenan abin da yake so kenan kuma abin da yake so ka bashi kuma idan an yi maganar kyauta waɗansu kan tsorata su ce wani abu ne babba ba wai abu ba ne babba misali mafi karancin abin da za ka samu ka yi tafiya ka tafi misali can kudu misali kudancin najeriya ka je bakin teku kai dutse mulmulalle dan kankani ka tsinta a hanya kai ka zauna a wannan dutsen ka gyara shi ka rubuta sunanta kyauta ga wadda na fi kauna wannan kyauta ce kuma ba za ta manta da wannan kyautar ba wai ana nufin sai ka je in ka je kudin kana tunanin sai ka siyo wani abin da dutse ne ka tsinta ma ba dutse ne tsinta kai a hanya ka kawo amma zai isar da sakon da ake so ya isar da sakon kai kuma kyautar da za ka ga cewa ba wani abu bane kana dama kana bukata wataƙila akwai madubi na ban daki babu ko madubi na cikin daki babu ka zo ka rufe kyauta ga wanda ga wannan abin musamman na siyo kyauta wanda in aka buɗe za a ga wadda ta fi kowa kyau a duniya na fi kauna a duniya ta buɗe ta ga madubi ne ta ga fuskarta ta san ita kake nufi kaga wannan abin yana nufin cewa ka isar da wannan sako kuma na Zainab radiyallahu anha kaga da wannan sai zamanto ta yi karfi a wajen manzon Allah shi yasa har na Aisha ce wahiyyal lati tusamini inda rasulillah ita ce take gasa da ni wajen manzon Allah me take da manzon Allah ya fito da safe kafin ya wuce wajen kowa za a ta bashi zuma na san yana son zuma ba shi ne har aka shirya wannan abin nan saboda haka ga kyautar ta yi tasiri a wajen wannan na Sulaim Anas ibn Malik yana faɗa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in zai wuce gidaje da yawa Madina zai wuce amma in ya zo gidan Sulaim sai ya shigo saboda tana yi mar kyauta daban-daban kaga banda kyautar ɗanta da ta yi je kai hidima a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya aure na Zainab sai take cewa Anas ya dace mu yi wa manzon Allah wani abu na kyauta na wani abu nan walima wanda zai ji daɗi
Anas radiyallahu anhu yana karami ya karfafe ta nan da nan ta je ta samu wato tabarmarta aka zo aka yi sai aka samu dabino aka yi waye sai aka yi wannan hais da dabino da cikui da waye aka daka aka ce ga kuma gudunmuwar mu na walimar wannan abubuwan. To wannan kyautar da mutum zai wa matarsa ba wai yana nufin babban abu ba. Ita za ta iya zuwa sai mai gyada da sai wallahi wata gyada na sai maka sai maka ji yanda abin gyada ce mai gishiri wata gina naira 10 kai kadai na ajiyewa wannan dan dama na san wannan kyauta ce ta musamman ne yau me kika sai mun ne a ba zan nuna maka ba sai ka zauna tukuna ka huta kai waye bayan nan a fito maka da gyada. Gyada ce ba ta da kima a wajenka naira 10 ba ta da kima a wajenka amma abin da ake nufi da kyauta shine rams symbol cewa alama ce na tuna da kai lokacin baka nan. Wannan sakon kenan a cikin kyauta. To wannan sai ya sa har ma da ya tafi yanzu kudu wannan dutsen musamman sai da ya tunani a wannan lokacin to dama sakon da kai kake son ka tuna kenan soyayyar da ka bayyana shine ka nuna alamar wani abu ka tuna wani to sai ka fassara wannan sakon a kyauta maimakon wancan mai yaran sai ka fassara a magana. To amma wancan mai magana daban mai kyauta daban shi yasa akwai ɗaya daga cikin wanda na sani abokanmu ne mu ne cewa yadda ranar ya ji matarsa ta fara cewa wannan honey I love you waye kawai zai fara tuhumarta saboda ba yaransa ba ne akwai abin take so amma yayin da zai dawo ya zo ya gayyace mu yayi waye din nan ya ga taimar wani abu na kyauta na daban sai ya zo ya gaya mana. Akwai abokinmu kuma shi ɗayan da yake faɗa mu abokinmu ne yana nan rayi yana cewa ran da ya yi wa matarsa kyauta ina maimaita kalmar da yake faɗa ne ce sai an tashi mahaifina daga kabari sai na ce saboda me yadda ka faɗa na ce saboda me ya ce in ta rinka yi mara addu'a ta rinka murna ta rinka ce babana ma sai an tashi shi daga kabari saboda addu'ar da za ta yi da abunan da murnar da za ta yi kaga yaranta kenan shi kuma yaransa ne wannan yabon da take yi shi kuma gobe ma sai ƙara yin kyauta ita kuma sai ta ƙara yabo to kaga wannan karsashin ba zai mutu ba kai abin da nake so nayi abin an yi maka abin da kake so to wannan yare na gaba kenan wanda in ka duba wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai shi akwai Anas hacciya yake ba yayan sai yace ku zawaita kyauta domin shine zai ƙara kauna da soyayya tsakaninku to kuma mutum zai gano wannan a yanayin misali matarsa za ga akwai wanda take tun da na dawo gidan nan yanzu abin nan din nawa ka taba saya mun ba kaza ma baka taba saya mun ba yanzu ko dan abin nan da ake dan yin kaza ko kaza din nan ga abubuwa kanana take ambata amma babu su to wannan yaran ta kenan take kokarin ta bayyana to wannan akwai wanda za ga cewa yaran kenan sai kai kuma kai kokarin ka daga cikin wato yare na gaba na misali kar lokacin ya zama ya cin mana shine wato hidima yin aiki tare ba ka dinga mata hidima ba kenan ku dinga yi tare kenan yin aiki tare ka yi mata aiki ne nata amma ka zo kai kawai wata nan kawai ka tashi kai wanke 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 shi ne malam yace wanke wanke abin da yasa yawanci baya yiwa anan ana ce akwai dalilai da yawa dalilin yar aiki yakan hana wanke wanke shi yasa yar aiki na ɗaya daga cikin abubuwan da yake janyowa in yaranta kenan ba za ta gani ba saboda da kunya a ci yazo yana wanke wanke a gaban yar aiki ko kuma waɗansu sukan ƙi idan ya zamanto a yanayin misali suna jin tsoron za a je a faɗa mutane na wanke amma ɗauki hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda na aswad yake cewa da aka tambayi na Aisha radiyallahu anha ko Anas duk guda biyun sun rawaito hadisin yaya manzon Allah yake a cikin gidansa sai yake cewa kana fi mihnati ahli ko fi khidmati ahli hidima dinki takalmi ya gyara kaza ya gyara kamar yanzu ne ka zo ka ce wani lokaci ka zo ka tara yana yanka doya yana yanka kubewa yana taimaka waɗannan abubuwan aikin hidimar wannan ba wai aikin ba ne ba wai so take kai aikin ba amma ka dai rage ka taimaka shi yasa wata zaka ka shigo gida tana ta wasifa an bar mutum da aiki ana ta kaza da kaza to da a ce zaka dan je ka dan kubewa ko guda ɗaya ce ka yin yanka bari dan yi miki wannan na ma fi ki iya ma yanka kubewar ka yin yanka guda ɗaya karo wata ma kaza da kaza ka cire ka ajiye ka yi tafiyar ka gama aikin kuma wannan kukan ya mutu saboda ka yi aiki a gida ko kuma wani lokaci ka ɗauke kayan ka zama wani lokaci ma al'adar in ka gama cin abinci ka tashi a ran saboda kai mai gida ne ma bai kamata a wannan to wata ran kawai ka je ka kai ka dan wanke plate 1 2 3 ka je ka ajiye
sai ta ga kamar kayi mata aikin gidan ne gaba ɗaya wannan wahalar sai ka ɗauki to wannan yaranta ne wanda kuma misali manzala sallallahu alaihi wasallam shine babban misali wanda zaka iya ɗauka cikin shi yasa da ya bar masallaci yana gida kuma me yake a gida ba zuwa yake je ta karanta Qur'ani ba sallallahu alaihi wasallam yana yi amma kuma fi mihnati ahli kamar yadda suka faɗa yana yin kaza yanda ka san ɗaya daga cikin mutane yana yin aiki ka duba hadithin Hanzala lokacin da yake cewa nafaka Hanzala ko yake cewa Hanzala ya zama munafiki yake ga sayyidina Abubakar radiyallahu anhu sai yake cewa me faru yace muna gaban manzo Allah sai mun ga kamar ga aljanna da wuta kamar ga muna gani ido da ido amma da mun koma gida wani abu ne daban sai mu yi wasa da kaza sai mu yi kaza sai mun fa sai ka koma ba wannan mutumin da yake mai tsoron Allah mai waye ba manzo Allah ya ce ai da zaka yi wancan ka zama mala'ika don mala'iku so sun ga gaisa da kai don kai ma ka tashi daga mutum ka zama mala'ika to kaga kenan yana nufin idan ka tafi gida kai ma kai hidima kai wa yaranka wata nan yaron ka wani lokaci ka san wani yaron zai zo yana son kai mar wannan hidimar sai ga ya lalata abin sai ce abba gyara mu wannan kai kuma baka da lokaci ka to daga kai zai balla ba ma zai kawo balla yana son ya ga za ka yi mar hidima ko ba za ka yi mar hidima ba to wannan hidimar yaransa kenan in baka yi mar ba sai rinka ganin ni babana ba kama in ya ga wani yaron babansa na yi mar sai rinka kaunar baban wancan fiye da kai subhanallah ce wani babana ba yi ya ganin ci wancan baban ahsan kai kuma wannan baban sai wannan ya dace mutum ya zama to ya kula na karshe misali wanda shi yana da muhimmanci haduwar jiki wanda misali yaransa shine ya zama to jiki ya hadu da jiki shine yaro da muke cewa ga mutum yana karami da jiki wannan yaro ya ji kasan jiki ga ana ture shi da yazo zaga yazo ana ture shi haka yaran su kenan haka ita ma akwai matar da haka take so ai haka akwai namijin da haka yake so ai akwai wani yana ban yaran sa kenan wani yana ban labari a cikin malamai da yake cewa yace yana karami yace ya san wani mutum nan ya je gidansa sai ya zo wajen matarsa sai ya dan taba ta tura hannunsa da Allah kyalin da Allah sai ce wance kenan wance yana dariya yana ya kara abin da zai ture yace sai nake jin haushin wannan mutumin yace sai daga baya da ake yin wannan bayanin sai na gano ashe yaransa kenan abin da shi yake so kenan ya zama to jikinsa ya taba jikin matarsa ko ta wani yanayi kuma za ga hadisai baje-baje za ka gani a cikin wannan kuma muna karanta su misali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana itikafi zai shigar da kansa ana Aisha ta wanke mar jiki ya taba jiki misali ba yana nufin jiki ya taba jiki lalle sai saduwa ba yana maka wanda yake da wannan saduwar to amma ya zaman to jiki ya taba jiki misali wani lokaci zai zo kamar hadisin da aka saukar da tayammum yana kwance akan cinyarta ko har shi ne sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya zo ma yake mata fada ta tsayar da mutane an tafi neman sarkarta to kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya nuna mana wannan wani lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai wanka tare da nana Aisha man ba wanka bane misali daga cikin abubuwan da yake fada hannunsu yana taba juna ya taba wannan haduwar jiki ne to waɗannan abubuwan za ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada misalai da yawa to amma ka gano cewa waye yaran waɗannan abubuwan shi ma kuma yana buƙatar wani darasi wanda zai zama to yaya za ka yi ka gane wanda shi ma mu je ga wannan gaba za mu je fitar da lokaci insha Allah masu kallon mu kada kun yi sada a talabijin ɗin ku za mu je fitar da lokaci sai mun dawo kasance da